Okay. Bakatine ne ko? Bakatine ne bayin mu ko? Injiwa. Ko ni bakatine ai ba ba nufa ne. Shi yasa kuma aka tawada ku nan dan a ba ku kuri kuje ku ci a gida. Ina yayi magana nji yau za ka je ka tsana ka baba mota ka ce sannu sarkin nufa kai ina kai da sarkin kare ka ce yau ka da sarkin sannun ku da aiki ni da kwetu Oh, yeah, I got those now. And then I know. Thank you, Jogan. Go. Wait, sir. I'm an engineer. Alhamdulillah. Yeah. Hey, wait, here. Yeah. Ya amur jikana yoko nera kansana yombosi sanda iki